ce a gare ku. Ya faɗa ya ƙara har a yau yana kewarku, kuma ya taya mana addu'a yake a gare ku. Fatan alkhairi Yusuf ya ce domin ku, Allah maimaita mana, Allah ya sa a yi sallah lafiya. Barkanmu da sallah, Barkanku da sallah dukkan yan uwa. wannan sabo ne Daga Yusuf dan Maula Kaduna. an yi mai waka, nan zan tsaya in huta. Ku ji sakon Yusuf waƙar idan kun ji ta. Barkanku da sallah aka ce na ce a cikinta, ya taya ku da murna.